Fitacciyar jarumar wadda aka fi sani da suna Karima a cikin shirin Izzat So ta bayyana cewa daga yau ta daina harkar fim domin kuwa ita aure za ta yi. Za a ɗaura auren nata ne a ranar Juma'a mai zuwa a masallacin Juma'a na Nasarawa da ke Damaturu jihar Yobe tare da angonta Izzuddin Magaji Doku. Kafin shirin auren nata, jarumar ta samu ɗaukaka ne a cikin shirin Izzat So inda ta fito a cikin ɗaya daga cikin manyan jaruman shirin. Sai dai labarin auren nata ya zo wa mutane a wani yanayi na bazata, wanda ake ganin cewar abu ne mawuyaci a ce jaruma mai haskawa irin wannan yanayin ta yi aure. To sai dai jarumar Izzat So ta bada mamaki yadda ta fito da ɗan walwalin saurayinta wanda take ganin ya dace ta yi hub da shi a cikin wannan mako da za mu shiga. Yadda dai wasu ma suna ganin cewar ai wannan bai kamace ta ba domin ko yayi yarinta da yawa, kamata ya a ce ta je ta nemo babban alhaji ko kuma ta nemo wani hamshakin mai kuɗi a cikin samarinta wanda suke bibiyar ta aura. Sai dai kuma an ce daman komai jin daɗin inuwa gemu bai yi makogaro ba, ita dai jaruma ta gaje jarumi ɗan sawarwali wanda ya dace da ita kuma ya mata ya daidai da irin zubinta. Don haka jarumi Izzuddin ya yi sa'a ta yi hub da shi ko kuma zai yi hub da ita. Sai dai mai musu fatan alkhairi da addu'a Allah ya bada zaman lafiya ya kawo zuriya ba. Sai mu ci gaba da kasancewa da tashar mu ta Baba Suda TV domin samun ingantaccen shirye-shiryen mu. Da fari dai sai ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa sanarwa domin samun shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora muku. Kada dai a manta kuna tare da tashar Baba Suda TV.